danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. 'Yan sandan Najeriya Alhaji Muhammad Adamu ya ba wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna umarni ya binciki Rahama Sadau kan ikirarin da ake cewa ta aikata sabo akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun tuna a yau din nan muka ba ku labarin cewa 'yan sanda sun kama Rahama Sadau a Abuja lokacin da take kokarin tserewa daga Najeriya. To amma majiyar duniyar Kano ta ce duk da yake 'yan sanda sun nemi su kama jarumar a Abuja ba ya kan ba, saboda wani babban hafsan 'yan sanda mai mukamin kwamishina ya sa baki a cikin maganar, inda ya buƙaci a dai ta kai kanta ofishin kwamishina da kanta ba tare da an tozarta ta ba. Hakan ne sa Jaruma tare da mahaifiyarta da danginta suka bar Abuja da su suka kama hanyar komawa gida Kaduna, inda Rahama ta je ta ga kwamishina da kanta. Ita dai Rahama Sufeta Janar ne ya sa a bincike ta ne saboda wata takardar koke da wani mutum mazaunin Abuja mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ya rubuta masa akan cewa wai Jarumar ta aikata sabo akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon wannan koke-koke da Lawal ke yi, shi kuma Sufeta Janar ya rubuta wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna umarni, inda ya haɗa da takardar koke-koken kuma ya umarce shi ya gaggauta yin bincike a kai. Yanzu dai ba a sani ba ko 'yan sanda za su riƙe Rahama ne da sunan za su yi bincike ko kuma za su ɗauki jawabinta ne su sake ta. Sannan ba a sani ba ko za su maka ta a kotu ne. Amma wannan hannun damanta ya faɗa wa duniyar Kano cewa Jaruma ta tafi lauyanta wanda zai take mata sawu zuwa hedikwatar 'yan sanda. Shi da Alhaji Lawal Muhammad Gusau sananne ne a wajen shiga al'amuran da suka shafi harkar fina-finan Hausa. Idan an tuna na baya-bayan nan da ya shiga ciki shine ya kai ƙara akan bidiyon tsirecin Maryam Booth wanda aka yada a social media a 'yan watannin baya da suka gabata.